Alaikum wa rahmatullah. Barka da zuwa na Gabas Global Ventures Channel da Global Digital Community take kawo mana fasahohi da kuma hanyoyin samun arziki na zamani. A gurguje insha Allah a cikin wannan bidiyo kamar yadda muke gani, Lotstock ne wato game da Notcoin suka zo da shi a cikin tsarin Notcoin 2.0 wanda wannan game tsawon sati 6 ne za a yi playing din shi kuma za a ke earning din Notcoin da kuma wani token mai suna WOOF wanda a jiya mun kawo bayani akan yadda game din yake da yadda tsarin Notcoin 2.0 yake. Wanda duka mun yi cikakken bayani kuma muka ce za mu nuna yan uwa yanda ake rijista da shi wannan game da kuma yanda ake earning din shi wannan Notcoin da kuma WOOF din insha Allah. Idan muka duba zamu ga wannan screenshot din da na saka Notcoin sun yi reposting na bayani akan cewa su wannan Lotstock din sun sami kusan users mutum miliyan 1 a cikin awa 6 da kaddamar da shi wannan game wanda game ne da ya samu karbuwa a duniyar Web3 gaskiya kuma za a samu alkhairi da wannan token din nasu mai suna WOOF sannan ga Notcoin da yanzu haka zaka iya withdraw din abinka idan ka samu insha Allah. So a gurguje idan muka duba zamu ga akwai link da muka sako a cikin channels mu da kuma groups mu na Legit Mining NFT and Crypto Airdrop da na Gabas Global Ventures Channels groups wanda idan kai clicking shi wannan link din zai kai ka je ka yi register. Bayan ka yi register akwai yanda ake playing din game din a yi selecting card insha Allah duk zan nuna mana. So idan ka yi clicking link din kamar haka sai ka danna start idan ba a Telegram bane ba ma zai yi redirecting ɗinka ya kawo ka cikin Telegram kamar yadda muke gani zai yi loading zai buɗo maka kamar haka kamar yadda muke gani bayani na farko da suke yi maka shine pet challenges the dogs rules the story and earn Notcoin and WOOF for it gashi nan za su ta faɗo maka kawai sai ka rika danna next din nan kana dannawa ta hannunka na dama kenan har ka je zuwa bayanin su na ƙarshe domin ya kasance kai skipping duka waɗannan bayanan da suke yi maka idan ka zo zuwa ƙarshe idan muka duba zaka danna wurin wannan continue din. So idan ka danna wurin continue zaka ga gashi abu na farko da za su sako maka shine waɗannan cards din wanda wannan round din na wannan cards din gashi saura 3 hours ya ƙare. So sai mu yi kokari daga nan zuwa 3 hours din mu yi register kuma mu yi selecting card din mu sannan waɗanda suka yi register tun aje da muka yi posting sai su yi kokari su yi selecting din card din su na farko a wannan round din kenan kafin a shiga sabon round yanda ake kafin mu yi playing din mu yi selecting card za mu fara zuwa mu yi tax domin ya kasance mun ƙara samun wannan bond din kullun idan ka shigo za su baka bond guda ɗaya wanda wannan bond din da shine ake amfani a yi botting ka zaɓa daga cikin waɗannan cards guda uku wanne kake so sai ka zaɓa wanda yawan bond ɗinka da ka shiga da shi wannan full ɗin yawan abin da zaka samu na Notcoin da kuma shi WOOF token da za su raba insha Allah a kowanne round kenan kullun sannan idan muka duba zamu ga daga nan sama balance ɗinmu ne na shi wannan WOOF ɗin wanda shi ma WOOF ɗin akwai hanyoyin da ake samun shi wanda yanzu idan muka duba kana yi register gashi kana da 20 WOOF wanda gashi nan pass onboarding kana da guda 10 sannan join squad shi ma kana da guda 10 sannan sai visit WOOF page kana da guda 10 wanda duka yanzu idan ka zo ka bi waɗannan tax ɗin duk kai yi akwai connecting wallet da visit bond page da sauransu duk za su zo su ƙara maka kamar yadda muke gani gashi waɗannan pages ɗin inda zaka zo akwai bayan nan ɓangaren bond wanda a nan ne kamar yadda akwai wurin bond wanda a nan wurin misali in kana so ka saya bond ɗin ana iya swapping ɗin shi da Notcoin duk bond guda 10 sai ka biya Notcoin guda 250 zaka same shi so is valuable gaskiya sai mu yi kokari mu yi waɗannan tax ɗin wanda kun ga gashi ga irin tax ɗin misali yanzu idan ka yi subscribing to Lotstock din nan yanzu wannan channel din idan ka taba haka ka zo kai subscribing kai joinin din su idan ka koma za a baka za a baka wannan bond din karin guda 5 sannan sai wannan boosting ne shi kuma wanda boosting sai kana da premium sannan zaka iya yin boosting kuma a wannan account din babu premium saboda haka ba za mu iya yin boosting ba so shi ma idan ka yi akwai ƙari da zaka samu na wannan bond din da kuma WOOF. So bayan shi wannan bangaren bond sannan akwai bangaren leak wanda shi wannan leak din shi kuma is according to yawan abin da kake da shi in muka duba zamu ga 20 WOOF ne dama kawai yanzu muke da shi so sai ka kai 150 WOOF shine zaka fita daga cikin bronze ka shiga cikin silver sannan idan ka kai 100 and idan misali yanzu ka sami yanzu idan kana da 150 zaka shigo silver sannan idan ka sami 4,980 WOOF shi kuma zaka shigo golden ga sunan dai akwai leak daban-daban wanda zamu ga akwai waɗanda yanzu gashi sun riga da sun yi nisa a cikin waɗannan leak din wanda ball leak ne har yanzu babu wanda ya shigo cikin ball leak amma diamond in muka duba zamu ga akwai wanda ya shigo wanda ya samu guda 107 har ya shigo cikin wannan diamond leak din so jiya na aka fara game din sai mu yi kokari ya kasance mun yi participating a wannan round din kada ya wuce mu so yanzu misali mun yi joining din shi wancan channel din bara mu yi refreshing mu gani idan sun saka mana additional bond din mu guda 6 yau wasu muka duba zamu ga yanzu ga bond din mu ya karu ya zama guda 7 saboda waɗancan tax din da muka je muka yi na joining din wannan channel din nasu sannan idan muka duba shi ma WOOF din mu gashi ya koma guda 50 sannan idan ka zo wurin profile ɗinka zaka ga akwai inda zaka yi connecting wallet shi ma wallet idan ka yi connecting akwai adadin da za su baka idan ka taba haka wurin connect za su nuna maka ka zaba wannan wallet ne kake so ka je ka yi connecting da shi
sannan akwai wurin invite, wannan wurin invite din shi kuma idan ka taba za ka ga za ka yi copy din referral link ɗinka ne, wanda idan ka tura wa friends da adadin friends ɗinka da suka yi joining za a baka bond guda ɗaya duk mutum ɗaya, amma sai idan ya shiga silver league sannan za su baka wannan bond ɗin. Kamar yadda na faɗa mana bond ɗin yana da matukar daraja, muka duba za mu ga guda 10 sai ka saye shi a kusan 250 Notcoin. So bond din kuma da shi ake amfani domin a yi waɗannan transaction din. So wurin connecting wallet din ya nuna mana, saboda haka zamu yi selecting a wannan, zamu yi connecting da MyTon wallet ne. So idan muka yi clicking, ya danganta da wallet ɗinka, idan Tonkeeper ne kake amfani da shi sai kai selecting Tonkeeper, duk dai wallet din da kake amfani da shi sai kai selecting. So anan wurin zamu yi connecting da wannan wallet din ne, Real na Gabas. So shikenan sai ka yi connecting. So da zaran ka ce connect sai ka yi approval na wannan connection din. Kamar yadda muke gani zai nuna maka ka saka pin ɗinka ko kuma Tonprint domin ka yi connecting. So gashi nan mun shigar da pin ɗinmu, idan pin kake amfani da shi ko Tonprint da zaran ka sa zaka jira shi ya yi loading. Idan ya gama loading zai yi redirecting ɗinka ya maida ka cikin Telegram ɗinka. So idan ya buɗe maka kana shigowa zaka ɗan jira shi, zaka ga gashi nan yayi connecting, gashi nan wallet ɗinmu is connected. Gashi nan idan kana so ka yi disconnecting ɗinta ga wurin disconnect nan. So shi kansa wannan connecting wallet kamar yadda na faɗa mana akwai adadin WOOF da za su bamu, sannan idan muka duba za mu ga gashi WOOF ɗin ya ƙaru ya zama 55. So yanzu haka muna da bond guda 7, wanda akwai sauran activities waɗanda idan ka yi su za ka ga za ka sami ƙarin shi wannan bond, wanda da shi ne ake yin wannan zaɓe ɗin. Kamar yadda na faɗa mana, yawan adadin bonds ɗinka da ka zo ka shiga wannan full ɗin da shi, yawan abin da za ka samu idan wannan katin da kuka zaɓa ya yi nasara. Idan ya kasance kat ɗin da kuka zaɓa shi ne ya nasara, kamar yanzu misali mu a nan yanzu za mu zaɓi wannan kat ɗin ne, bara mu zaɓa Arctic misali, duk da waɗancan a yau gaskiya Desert na zaɓa. So amma a wannan account ɗin bara mu zaɓa. So duk dai cat ɗin da kake da interest kai selecting, saboda baka da tabbas ɗin wanda cat ne zai ci. So ga shi nan wurin zaka taɓa, ga wani ɗan alamin kibiya haka, idan ka taɓa shi shine zaka ga cat ɗin ya canza zuwa kan wanda kake so ka zaɓa. So ga shi za mu zaɓa wannan Arctic ɗin, wanda gashi bot with 7 bonds, sai ka taɓa wurin bot kenan. So idan ka taɓa gashi nan zaka yi confirming. So anan wurin swapping zaka sai idan kana son ka ƙara yawan bonds ɗinka ne, zaka iya zuwa ka ƙara yawan su da Notcoin, wanda idan ka ci za a dawo ma da Notcoin ɗinka da kuma adadin reward da ka samu, wanda kuma kun ga wannan ya zama kamar caca kenan. Ba ma recommending mutum ya je ya sa Notcoin ɗin shi, da dai abin da suka baka zaka iya zuwa ka yi participating. In ka yi nasara shikenan zaka sama wannan Notcoin ɗin da kuma WOOF price insha Allah. Shikenan sai ka yi clicking confirm. Da zaran ka yi clicking confirm shikenan gashi za su nuna maka the choice, gashi nan na 7 bonds da kai, gashi nan Arctic shine muka zaba da wannan account din, sannan saura 3 hours wannan round din ya kare. So kullun haka zaka ke shigowa kana zuwa kana selecting wannan abin, shine yanda zaka ke samun karin sa insha Allah. Sannan shi kuma WOOF din nan, wanda iya kamar yadda na faɗa mana 6 weeks ne suka ɗeba wannan game din, kuma insha Allah wannan WOOF din za a samu alkhairi da shi ma bayan Notcoin kuma da zamu ke earning idan ka yi nasara a cikin pool din da ka shiga kullun. So idan muka duba za mu ga gashi da yawa yanzu sun yi mana tick, mun yi joining squad, mun yi visiting WOOF page, mun yi visiting bonds page da sauran activities ga nan da yawa waɗanda duk mun yi, wanda akwai visit leaks, wanda gashi idan muka duba za mu ga mun yi visiting leaks. Sannan connecting wallet yanzu bai mana ticking ba, shi ma zai zo ya mana ticking. Sannan daily idan kana shigowa abin da zaka ke samu zai ke multiplying. Yanzu kun ga mun shigo for the first day ne, sannan akwai second day, third day, a haka za mu ta shigowa har zuwa kwanakin ƙarshe, wanda 42 days ne ga sunan. Idan muka duba za mu ga nan da 42 days shikenan an kammala su. Kada ya kasance kayi missing, kullun ka shigo ka zo ka zaba cat ɗinka, kuma kullun zamu ke announcing cewa ga cat ɗin da muka gani an fi zaben shi, saboda akwai manya-manyan channels da suke saka cewa kowa ya faɗi cat ɗin da ya selecting, saboda cat ɗin da yafi yawan tara adadin bonds mai yawa shine zai yi nasara a wannan league ɗin. Idan kana son ƙarin bayani akan yadda game ɗin yake, idan ka zo ka shigo wurin profile za ka ga a nan gurin gashi akwai ƙarin bayanai akan game rules ɗin games ɗin da kuma yadda ake calculating na abin da zaka samu. So zaka iya zuwa ka shiga ka karanta waɗannan bayanai domin ka samu full details akan yadda tsarin game ɗin yake, domin ba zai yiwu a ce mu yi reading waɗannan bayanai ɗin ba, saboda kada bidiyo ɗin yayi tsayi. Ga waɗanda suke sababbi ne a cikin channel ɗin mai albarka, muna roƙon su da su danna mana subscribe, su danna alamar ƙararrawa mai all domin samun dukkanin bayananmu da zarar mun ɗora. Sannan kada ka manta, idan ka yi register da shi Lost Dog, make sure ka yi joining ɗin wannan squad ɗin, wanda shi wannan squad ɗin zai baka daman samun ƙarin yawan wannan WOOF token ɗin. Wannan WOOF token ɗin da suke bayarwa insha Allah za ka samu ƙari sosai. Gashi idan muka duba za mu ga koda kana cikin wani squad na turawa, gashi zai nuna maka switch squad zuwa airdrop wannan legit mining NFT and crypto airdrop channel, wanda wannan shine logon mu. Gashi idan ka ce join squad shikenan za su yi swapping ɗinka, za kuma su mai da kai cikin shi wannan squad namu, wanda shiga cikin squad ɗinmu zai baka dama na samun ƙarin shi wannan WOOF ɗin. Sannan ba yawa ne da mu ba, idan ya kasance 50% na cikinmu sun yi selecting
sun yi selecting shi wannan card din wanda yayi nasara, so akwai adadin woof da za a bayar a ƙara distributing ma waɗanda muke cikin wannan squad. Shine yanda tsarin squad din yake insha Allah, kuma shine amfanin sa. Wassalamu alaikum.